tashi mu je ina za mu je, tashi mu je makaranta nemi ilimi ɗana. Ka rabu da ni baba, ka rabu da ni, ba ni so na je makaranta. Ka rabu da ni baba, je ka makaranta ɗana nemi ilimi baba. Ilimin addini da zamani ai masallami baba, garkuwa ce mai ƙarfi kaga ilimi baba. Za ka zama cikakken mutum idan kana da ilimi ɗana. Ka rabu da ni baba, ka rabu da ni, ba ni so na je makaranta. Ka rabu da ni baba, kaga harkoki na rayuwa sai da ilimi baba. Burina ka gagara fage na harkar ilimi baba, ka zamo likita ko babban malami baba. Dan ka taimakawa al'umma zan yi fahari ɗana. Neman ilimi wajibi ne ɗaura harami baba, sai ka yi karatu za ka san daɗin ilimi baba. Ka yi min biyayya umarnin Allah rahimi baba, don taimakon rayuwar ka nemi ilimi ɗana. Maka baba, yadda rabi ya ce in maka zan ba zan gaji ba. Haka umarni ne na Allah rabba, baba zan je makaranta neman ilimi. Tashi mu je makaranta nemi ilimi ɗana. Laifin da nema baba na ka yafi mini, sharri shi ɗan nisa kai ma ka sani. Dukkanin haƙƙi ka ban ma na sani, kai mun addu'a baba na mai ilimi. Ka fahimta shi ne arziki baba, laifukan da kai na yafe domin kaliki baba. Allah ya yi maka albarka kai ya arziki